'Yan uwa jama'a maza da mata, Christian da Muslim, kamuta da fadawa na siyasa. Siyasa ba addini bane ba. Mr. Kwaro da 'yan bika me za ku ce? Ganga da sun buga sai ka gano mutane, siyasa sai ku sani rigar yaudara ne. Mutane masu biyewa ku sani kure ne. Kirana duka gare mu gane duk matsayinmu da neman 'yanci na mu ma mutane ne kamar su daina amfani da mu, kwayoyi su ba mu, makamai masu ba mu. Ai mutane sai mu gane siyasa ba addini ba ce, siyasa za ku ji ba hauka ba ce, siyasa ba addini ba ce, siyasa za ku ji ba hauka ba ce. An yi ruwa kuma an gama, wani zaki sai zuma, mutane na yi kira kuma gane 'yancinmu, da yawansu ba sa ƙaunar mu, masu kare haƙƙinmu. Lokacin buƙatar su in ta zo sai su taso neman mu, amma daga sun samu sai su daina neman mu. In mun ɗumauta ya kamata mu hankalta, siyasa ba hauka bace ba, siyasa ba addini bace, siyasa za ku ji ba hauka bace, siyasa ba addini bace, siyasa za ku ji ba hauka bace. Jama'a maza da mata, Muslim da Christian, siyasa ba addini bane ba. Say no to violence. Kamuta da tarzoma, kamu yi fada, mu yan wan juna ne. Mu zamo daya, mu zama sinsiya madori. Siyasa ba addini bace, siyasa za ku ji ba hauka bace, siyasa ba addini bace, siyasa za ku ji ba hauka bace, siyasa ba addini bace, siyasa za ku ji ba hauka bace, siyasa ba addini bace, siyasa za ku ji ba hauka bace.